Ina masoyanmu da ke a Najeriya da duk faɗin duniya. Ina masoyanmu da ke a Najeriya da duk faɗin duniya. Ina masoyanmu da ke a Najeriya da duk faɗin duniya. Ina masoyanmu da ke a Najeriya da duk faɗin duniya. Ina masoyanmu da ke a Najeriya da duk faɗin duniya. Ina masoyanmu da ke a Najeriya da duk faɗin duniya. Ina masoyanmu da ke Najeriya da duk faɗin duniya. Muna masu cike da alhinin wannan yanayi da muka tsinci kanmu, mu 'yan ƙasa 'yan Najeriya mazauna yankin Arewa. Ni na san akwai zafi akwai ciwo, san maso wani aka ce ƙoshin wahala. Mu yi haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro mana kafin ta zo ta wuce. Tabbas mun tsinci kanmu cikin wani yanayi marar daɗi, amma ina mafita? Haɗin kanmu yana iya kasancewa mafitar mu wajen yaƙar wannan abu da ya tunkaro mu da yankinmu na Arewa. Wai shin wani yunƙuri za mu yi domin maida musu da aniya? Ƙarshen hukuncin da mutum zai ma a duniya shine ya sa a kashe ka ko kuma ya kashe ka, amma bai isa bai hana ka tashi ba a ranar gobe kiyama. Dan uwa, wannan ranar za ta zo, ranar da Allah zai ce da mu limanil mulkul yau, wake da mulki a yau a gaban kowa da kowa. Don haka ittaqullah.